Garkuwa Origins. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Farko da rabba Allah sarki na gwani, wannan da ya makaho shi yayi mai gani. Shi ne fa yayi birni yayi kauye da ni, Allahu rabbana kara mun lamani. In tsara baitika gun sarki adani, dagun Amina dan Abdullah shugaba, a'a shugaba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Allah kayo salati gun kairil wara, ninka ka ninka shi so miliyan 19. Alhi ka sa sahabbai Allah tattara, sa sayyada uwa ta faɗi mazahara. Sai di Imam Aliyu gwarzo Shakira, in dai ina da kai ni ba na fargaba, a'a fargaba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Ya sayyadi Imam Hassan dan shugaba, lamanin yabon ku ni fa nake so ja gaba. Ya Sidi ya Husaini sannu farin uba, jarumi a Karbala ka zan babban uba. Zainaba Al-Kubra sanki nake ta'iba, yagun Aliyu yagun Fadima Zainaba, a'a Zainaba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Auliya usai da ku aikin ya girmama, Tijjani jiyali gausi na can zama. Sharif Sani jambuloji kagun Fadima, muna da Shehu Adam shi be gardama. Dan Bauchi shaksha aibu kura dan Azama, sai di Abdullah kai ni ba zan faɗi ba, a ba zan faɗi ba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Assalamu alaika manzan Allah mai gida, assalamu alaika farkon mafaɗi zan faɗa. Assalamu alaika abban faɗi masayyada, na yi sallama ga manzo na nurul huda. Ina son ka shugaba zan faɗa in jaddada, kowa da kai yake fahari ya shugaba, a'a mujtaba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yabo. Ya wanda rabba Allah shi ke mai yabo, na fake fani da kai ne Shakira sha yabo. Duka kauna arzikin ka suke ci mai rabo, da mun cewa rabbu dan kai ne zai shugaba, a'a shugaba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Kaunar ka ni nake yi ya me taguwa, me yasin da ina a ɗaina ne kuwa. Ya mewa mara maita annabi garkuwa, muzambil mudan sir kai wayo rayuwa. Afallahu an kama nan sak duka yan uwa, bawan ilahu sarki gunmu farin uba, a babban uba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Manzo ma Muhammad sarkin duniya, maka na Amadu kai ne sarki daya. Ala Muhammadu kai ne fa guda daya, Muhammadin Rasulullahi daya. Daɗi fani nake ji a cikin duniya, domin ina cikin mabiya san shugaba, kun gaba zan faɗi ba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Ya ɗaba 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 san ka nake ciki, ya mazu mazu ƙaunar kafa ce arziki. Ya wanda san shi ma na kawo da baƙin ciki, maƙiyin ka kafiri ne kuma munafiki. Ranar kiyama tabbas kuma zai sha jiki, da ka bar rasulu wanda ka bar bautar kama, a kama daina yi. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo,
fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Allahu rabbana sarki mai ƙudura, cewa yayi mu bi shi mu so shi fa ba jira. Shi ne kaɗai fa zai ceto ran lahira, in ka je da shi a ranar ka sha ba jira. Manzo ka yafa laifi na kai gafara, ka kiran Madina dan Fadima dan Zainaba dan su Imam Ali. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Nan zan tsaya masoya na kuyi afuwa, me ambaton batula ni ne yan uwa. Nagarin Katsina maska kalu ne kuwa, kuyi afuwa gare ni mutum ne ajizi, ni din ne ajizi. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba. Manzo na kai ne wanda nake wa yabo, fili da zuciya ni dai kai zan yaba.